Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dan majalisar Amurka Riley Moore ya dura kan Kwankwaso bayan ya yi martani kan barazanar Donald Trump. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Martanin da Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kan barazanar Amurka a Najeriya ya janyo magana. An samu muhawara mai zafi a yanar gizo bayan dan majalisar wakilai na Amurka Riley Moore ya mayar da martani ga kalaman Senator Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan majalisar tarayya ya yi wannan martani ne a shafinsa na X a yammacin ranar Litinin 3 ga watan Nuwambar 2025. Kwankwaso, wanda ya taba zama tsohon gwamna, ya nuna damuwarsa kan kiran Trump na bayyana Najeriya a matsayin kasar da ake damuwa da ita kan batun addini. A cikin sanarwarsa, Kwankwaso ya ce Trump bai kamata ya yi amfani da barazana ba, yana jaddada cewa Najeriya na fama da kalubale da kungiyoyin ta'addanci. Ya kuma buƙaci Amurka da taimaka da fasahohin zamani wajen yaki da rashin tsaro maimakon tsoratarwa. Kwankwaso ya kara jan hankali cewa a wannan lokaci 'yan Najeriya sun mai da hankali kan haɗin kai da kare mutuncin ƙasa. Sai dai nan take Moore ya mayar da martani mai zafi, inda ya zargi Kwankwaso da nuna hali biyu. Yana zargin sa da sanya dokar shari'a a Kano lokacin da yana gwamna. Ya ce Kwankwaso ya rattaba hannu kan dokoki da ke hukunta masu batanci da kisa, kuma hakan ya sabawa yancin addini da Amurka ke karewa. Ya ce, gwamna, ko za ka iya yin martani kan gudunmawar da ka bayar kan kisan Kiristoci, kan sanya hannu a dokar da ta tilasta kashe waɗanda suka yi batanci. Wannan martanin ya kara hura wutan tattaunawa game da yawancin addini a Najeriya, musamman yankunan arewa inda shari'a take aiki. Zuwa yanzu dai Rabi'u Musa Kwankwaso bai maida wa ɗan siyasan Amurka da amsa ba. Masu lura da harkokin siyasa sun ce wannan takaddama tana iya kara sananta dangantaka tsakanin kasashen biyu. Har ila yau daukacin al'umma da masu fashin baki na ci gaba da bibiyar abin da zai biyo baya, domin Donald Trump ya ce ana cin zarafin Kiristoci a Najeriya. A gefe guda kuma wasu 'yan Najeriya na ganin irin wannan kalamai na iya kawo barazana ga zaman lafiya da haɗin kan ƙasa cikin ƙasa. Kasashen duniya na ci gaba da sa ido kan yadda wannan lamarin zai kare, domin batun kare yancin addini da martabar ƙasa ya kasance babban jigo mai tayar da hankali. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.